Tun da ranar da dezel ya ci amanata ya fitar da bidiyon da yake nuna wani sashi na jikina wanda bai dace a gani ba, mutane suka daina ganin mutuncina. Ko ina na shiga sai a riƙa mini kallon 'yar iska ce. Allah kuma ya san cewa ko zina ban taɓa yi ba. Masu fim sun daina saka ni a fina-finansu. Don Allah menene da laifina? Kowa da irin kaddarar tasa. Mahaifiyata Allah ya yi mata rasuwa a makonni da suka gabata. Duniya ta yi mun kunci. A shirye nake da na yi aure idan na samu miji. Masu fina-finai sun daina sani a cikin fim ɗinsu. Na shiga cikin wani hali wanda ni kaɗai na san halin da nake ciki, kuma duk a sakamakon halin da aka sani a ciki na bayyana wannan al'amari nawa. Me ra'ayinka akan wannan al'amari da wannan bayar Allah take bayani a kai? Shin ka ga ya dace a mata haka ko bai dace ba? Danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu.